Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha ta mu ta Rarrafe TV, ka dana subscribe da ƙararrawa domin ganin aikin mu yayin da muka daura shi. Ka dana liking, kai sharing domin yaɗuwar sa a cikin faɗin duniya. Mun gode, na gode. Allah saka da alheri. Mai girma Janar Muhammadu Buhari, saura kwana nawa ka sauka da kan kujerar mulkin Najeriya domin jama'a sun matsu. 24. Masifa ike nema da mu. To wani irin aiki za ka yi na ƙarshe wanda jama'a su ji daɗin sa? Sama mutane aikin yi. A ɗauke ni aiki nan ne zan sa suit. Abinda ake gudu ya afku. Ai ba ka faɗa ba kafin ka ci zaɓe. Ai Najeriya kenan. Kar ka mai da mutane ma ku tada. Wani irin alƙawari ka ɗauka kafin ka ci zaɓe? Da sha'anin tsaro da sha'anin arzikin ƙasa. To ai yanzu ba tsaro. Ina tsaro yake? Ga ba kuɗi a hannun mutane. Jama'a sai wahala suke sha, suna bin layi a bakin banki. Ba kuɗi. In ka je gun masu POS su ma su ce ba kashi. Kowa ya san Najeriya ba matsiyaciyar ƙasa ba ce. Muna da arziki. Okay, akwai kuɗin kenan badawa ne ba za a yi ba. Ba za ta yi ba a ba kowa. A wani dalili? Ba kuɗin su bane suka aje a banki? Akwai bashin da aka yi gado shi ma na fiye da tiriliyan 1.5. Kai, da kuɗin mutane za a biya bashi? To yanzu wace jiha ne za a biya bashi da kuɗin su ba za a ba su ba? Mutanen Borno da mutanen Yobe da mutanen Adamawa.